mai kyau da mara kyau inda ya fita a waka ya riga ya fita musamman mata su karbe shi ko yara kanana. To da wannan hikiman ne tunanin bari mu yi abin da zamu dauki jarkoki da kwano mu ringa bi kamar tashi mu ringa yin gida ana shiga gida idan muka ce a dau kwano a dau roba duk mun tsara wannan muna shiga layi saboda a san abu sai Allah ya dauke mana ba mu yi wannan din ba saboda lokaci ne na media gidajen rediyo wayoyi ya fantsama ma shikenan abin da muke buri ya tabbata sai ya zama abba ba wai a Kano ba ma a ƙasa ma duka an san shi har ma wajen ƙasa an san shi duniya ma an san shi kaga yana da masoya kasashen Afirka Allah ya riga ya shiga lamarin ko ba haka ba kuma kamar da kake faɗa muka dawo turba ni ba na waida na sanin wai na rabu da gwamnati ko abin da nake samu wannan abun sirri ne akwai abin da abu ne mara daɗi tsakanina da gwamnatin abba amma ba na taɓa faɗarsa ba duk wasu masu tunzire wanda za su zo su yi wata magana ko su zagen akwai wani wanda ya wata magana a Facebook yana faɗa ba na yin comment in yi wa mutum comment in ya gama amma wannan sai da nemai saboda ba zafi ba saboda yana da ɗan girma a social media abinda na fara ce mai kai da kai wannan maganar ya tabbatar da cewa baka magana da gwamna ne abinda na gaya masu kenan inda yana magana da gwamna bare wannan magana ba ya faɗi wani abu ne wanda da yana magana da gwamna wallahi ba zai ba nace yanzu na gane kai baka magana da gwamna wasu ne suka gaya ma ko kaji ya kana magana da gwamna ba za ka faɗi wannan mutane na zargin gwamna kamar wanda ake bawa mukamai na bawa mai gwamna shawara da yawa ba sa iya samun gwamnan musamman akan matsayinsu na mai bawa gwamna shawara akan wani bangare da yawa sai ka ji ba su samun access to ai ba ma mai bawa gwamna shawara ba na san dai kwamishina sama yake da mai bawa gwamna shawara tunda a tsarin kamar daga kwamishina shi special advisors irin mu kenan so ba zan kama suna ba amma akwai kwamishinoni wanda har yanzu suna tare da shi wanda kafin mu rabu in dai kun haɗu da su wallahi sai sun maka wannan korafin ba sa iya samu amma ni for me ni ban taɓa korafin wai abu ya ƙi ganuwa ba in ka ga na yi wannan ina ba wa mawallafa uzuri ne a pressure da suke wani irin naƙi ne na dage in je in same shi a yi kaza ko a same shi to bayan an ci mulki an shekara biyu ya kamata musamman ku mawallafa a ce a yi muku wani kyakkyawan tsari kun yi voting kun cika a yi muku saboda an ba da gudunmawa akwai wani tsari da aka yi aka ce kawai abinda nake gani yadda gwamnati siyasa take a duk duniya bayan an yi zaɓe an gama to ba an rufe shafin siyasa ba sana'a ba ce inda ake siyasa fata ainihi kenan sai a bar gwamnati ta tafi da gwamnatin ta watakila ko wani tsari ne za a kafa ko a ce an yi muku foundation sai nan da shekara 3 ma ko 4 zai rike ku shin duk wannan tsarin ba a yi bane sai mutane musamman yan kungiya suke bibiyar ka ajiya ga gwamna ajiya ga wallahi Alhaji Ali ba ba kuma da kowa yake da fahimta irin taka a mawaka da ɗaiɗaikun mutane da an zauna lafiya ni na fi so kawai in an yi siyasa an ci kowa ya tafi shi to magana gaskiya ba a yi ba za ka ga na ɗan raba mashina haka masu caji na akalla na raba kamar guda 36 ko da 7 haka to da kuɗi na ne ba kuma gori nake wa amma dai in aka ce ana tare ai akwai abin da kake ɗaukewa shugaba ƙorafi ne yawa a mazaɓa da 'yan uwa cewa tijjani gandu mai abba gida kana waya da gwamna ha 'yan uwa ma wasu ma cewa suke kwangila ake bani wala da yawa za su iya faɗa haka ni kuma ina ɗan kasan muna harkoki